gafara da cin shi kun gane kiɗan na gwaska ne da ba awawa ne kowa ne saiwa ne kiɗan mayaka ne ku bani tamburan gwarzon zaki wani maza sanya maza su yi raki rabbo ba ya fada aikin soja ga mai rago ya zame muna hujja ya sa gayu duka sun zama haja ina maza mai rago ga maza jiran maza mai rago wani maza ga maza masu bala'i daji ga maza masu hukunci daji mai rago mai rago mai rago ne mai rago matsorata suka shakka gaba gaba maza suna saunarka gari gari ana faɗin sunanka jama'a na ta alfahar da zuwanka kuma mun roƙi rabbana ya tsare ka sai ba ka yan maza suke yin ƙarya da ka shigo da gudu za su yi ɓuya ka tambaya san ba su tserewa ba su zama tsera ka zame masu kyanwa domin shirin ka da arnan ba ɗaya ba duk jama'a na jiha sun gaishe ka ba ma san rabo da kai wa shakka kayan amala fajaki bai ɗauka abin da kai ba su yi yan kuka kai ke sanya yan maza su yi sarka mu je maza gudun maza gaishe ka soja soja birgimar hankaka sun bace sai su gaga su gabanka in dai ba ku bari rai zai ɗauka dan ya sha gaban ku in ƙaryar shirka yanzu bin